Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na ƙwallon ƙafa. Shiri ne wanda zai dinga magana akan tsokaci, hira da masana ƙwallon ƙafa, sharshin wasanni da siye da siyarwa na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Daga nan jirginmu zai tsallaka ƙasar Faras inda ake buga gasar Ligue 1. Bari mu shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Wannan su ne jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suka siya a wannan kakar wasannin. Kuna ganin wannan 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suka siya za su yi musu wani abin ku zo mu gani? Duba da irin yanayin yadda suka saba kashe kuɗi suna siyo 'yan bal amma kuma kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Wannan su ne jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suka saki. Shin kuna ganin cewar anya kuwa PSG ba su ganganci ba wurin sakin wannan zakwakuran 'yan bal ɗin? Duba da yanayin kalubalen da kungiyar take fuskanta musamman kofin zakaran nahiyar Turai na ajin ƙwararru. Za mu so mu ji ra'ayoyinku a filin comment section. Shopify ne suka ɗauki nauyin wannan shirin. Ku bibiye su a shafukansu na sada zumunta. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na Naija Hausa TV.